Ah, ya na ganka da kayan comedy ko kai ma ka fara ne? Mana Kai da Allah. za ka ma daga wurin bude tasha ne. To ai ka dage. Ka dage kaji sosai Allah taimaka. Da Allah to ku dan yi min subscription mana. To ani nan guraren na gaya ma wanji ma take harba min. Wanji? Sai dai ko shi. Sani nan data kwana na noma ban sa data ba data a waya. Ba data a waya. To ai ina da data a wayata sai ni connecting din wifi. Ba shi to ta kai ma. Za ka gani da na saki. A ai tun da ka mai ai muna tare zan kalla ana yi. Za dai mu kara. To shi ke yayi sai an jima. Mutum kullum sai ka haɗu da shi. Nan ba bai kila iri ne kasa amma ya ji yi. Kusa da gidan ma yake. Ai kai mai. Sauke shi ma zai yi. Saukewa za ka yi? Kun yaushe ma. Ha ba da Allah. Ana baka duba mai ba kai ko. Master salamu alaikum. Maza, ya ne? Normal wallahi. Ya aikin wa? Normal wallahi. Kai ba Allah an hau buɗe mun tasha. Tasha? Da Allah dan shiga kai mun subscribing. Subscribing? Me subscribing kuma? Allah ba wani abu bane wa kawai YouTube zaka shiga in ka shiga YouTube ka buɗe datan ka sai ka shiga sai kai searching din sunan da na sa sai ka shiga kai mun subscribing. Abinda ne kwanaki aka ɗebe mun kuɗi. Na yi wata 6 ina abu an kwashe mun kuɗi kai sannan ka ce hauka yake ban da hankali. Allah kila ma ba irin wanda subscribing ba aka ce. Ban yi. Subscribing ba a yi. Ka ma sanya. Kana da Allah wallahi. Wannan in ka nika kake. A kwashe ma ai ma subscribing kai kowa da mai ciyawa da mai rika kowa shi ne subscribing. Lafiya kai sai hayaniya kake yi. Yaro zai takura mun wai in mai subscribing. Ka kwanaki ne aka ɗebe mun kuɗi ga baki ɗaya. Shi subscribing aka kwashe mun kuɗi kusan nawa na zuba noma na yi wata 6 ina noma an kwashe mun kuɗi. Baka fahimci me subscribing ba. Shi subscribing idan kai wa mutum ba wai kuɗin ka za a ci ba ba datan ka za a ci ba. Kai dawa. Ka jira in fahimtar da kai mana. Ina jin ka. Ƙaruwa ɗaya ce zai yi da kai idan kai mai subscription za ka rinka kallon bidiyon shi ta nan ne zai ƙaru da kai amma dan kawo yi mai subscribing ba za a ci datan ka ba ba za a ɗibi kuɗin ka ba kai hasali ma ba wata ƙaruwa da zai da kai. To fahimci wannan abin dan Allah. Zan jaraba amma ni dai ban iya ba. In yi wata 6 ina abu yin zo in yi noma wata 6. Ku fahimci subscribing ba ɗiba kuɗin mutum ake ba mana. To shikenan. Ku fahimce shi. Kuma ka jaraba ka gani. Za mu jaraba in Allah yadda. Da Allah a cire son zuciya. Duk ƙasanmu da kuma mutanenmu ne. Kai he January ban yi.